A wannan darasin za yi magana akan meta tag da kuma page information. Okay, mu tafi cikin bidiyon. Menene meta tag? Well, meta tag yana ɗaya daga cikin self closing tags na HTML wanda ake amfani da shi wajen ba ma page information haka da kuma title da keyword da dai sauransu. So yana taimaka ma search engine wajen samun bayanai game da website ɗinka da kuma browsers haka su san version na website naka, su san wani irin device ne wanda ya shiga website ɗinka da shi da dai sauran abubuwa, kun fahimta. So kaɗan daga cikin aikin meta tag shine yanzu misali idan na taho ne searching ɗin bari in sa cyber security. Okay, bari in yi searching ku gani. So kun ga yanzu na yi searching ɗin cyber security ko? Okay, so daga nan wajen za ku ga description. So wannan description ɗin an sa shi ne ta cikin meta tag, kun fahimta. Za ma ka yi adding ɗin title din na meta tag ɗin. Okay, so akwai kuma keyword daban-daban haka. So bari mu sa keyword. Okay, so bari mu ƙasa. Ba kowane search engine bane yake gwada keyword, amma nan za ku ga akwai keyword. Za ku ga gashi nan adware, anti-botnet, anti-malware, anti-phishing, anti-virus, duka ga su nan kuna gani. So wannan keyword ɗin duka meta tags ne. Kun ga sun ba da information game da wannan website ɗin, kun gani. Ga description sun bada, ga kuma keyword, ga kuma title, kun fahimta. Amma wannan page ɗin shi ma za ku ga daga nan ƙasa gashi nan business email compromise, gashi nan shi muke kira da BEC. Okay, so wannan da aikin meta tags ne. Bari maku zoom ku gani sosai, gashi nan kuna gani. So nan duka aikin meta tags ne, kun fahimta. Okay, so bari mu je mu kirkiri meta tag. Ta ake kirkire shi? Well, da farko dai bari mu bude sublime text namu. So za ku ga meta tags na, amma bari in bude wani tab din sai in muku bayani kafin mu dawo nan din. So nan zai dan rudar da kai ne, shi yasa ƙara mu bude nan sai mu muku bayani. Okay, so meta tag dai kun ga yacce ake bude shi. Zaka sa opening and closing angle bracket, anan sai ka rubuta meta, shikenan. Kun ga yacce ake bude shi. Kamar yacce na gaya muku, professional developers suna yin haka su kulle self closing tag haka. Okay, so yanzu idan ka buɗe wannan me zaka yi? Anan zaka ce name, kun fahimta, sai ka ce equal, sai ka buɗe double quote ko ga su nan. Okay, so ana wajen zaka ba da bayani ga me kake so ka yi ne nan. Kamar misali idan description ne kake so ka bada na website naka, zaka rubuta description, kun fahimta, ga nan. So sai ka taho daga nan wajen sai ka space. Kun ga na farko ko gashi nan. Okay, so yanzu nan zaka taho kai space sai ka rubuta content gashi nan, sai ka ce equal, sai ka bude double quote din again. So anan zaka bada description game da website ɗinka. Zaka iya cewa hire the best freelancers. So wannan duk description ne, kun fahimta. So wannan name ɗin shine sunan description ɗin. Kun ga yanzu misali idan search engine suka tashi neman maybe bayani game da web page ina, so za su fara diba meta tag ɗin nan. So abin na farko da za su fara diba shine name. To daga nan kuma za su diba su ga wannan name ne ya kunshi description. So kun ga wannan ya kunshi description, wannan kuma gashi na hire the best freelancers, kuna gani. So wannan shine description ɗin. So keyword fa zaka ƙara buɗe wani meta tag ɗin again in kana so kai adding ɗin keyword haka. Okay, zaka ce meta, sai ka space, sai ka sa name, wato suna abin da kake so ka bada, equal. Okay, so anan zaka ce keyword, gashi nan keyword. Okay, sai ka space, daga nan sai ka saka content. Content shine ya kunshi irin bayani haka, kun fahimta, bayani game da keyword haka dai da sauransu. Okay, so bari mu ce keyword, ana wajen za mu ce freelancers, hire, work. Kakka hoka cika description fa da yawa, kun fahimta. So kakka cika description da yawa, da kuma keyword kakka cika su. Ka sa kamar wannan keyword ɗin ka sa kamar let's say guda kamar 10 haka. In ma dai son samu ne ka sa kawai guda 5. Kun gane ko? Ya fi taimakawa wajen SEO. Shi kuma wannan rubutun kakka bari ya wuce 160. Wasu ma 140 suke so, ba su son ya wuce 140. So kamar wannan characters 1, 2, 3, 4, kakka bari ya wuce guda
140 haka, so ka bar shi short, kun gane ko? Okay, so kana kuma idan ka gama rubutawa kamar nan ka sa freelancers, ka sa hire, ka sa work, so a nan wajen kaka sa comma. Okay, so kaka sa ta, ka bar shi nan haka. So haka za ka mai, idan za ka yi adin ɗin wani za ka sa comma ka raba su. Okay, in ka sa comma sai ka yi adin ɗin shi. Za ka iya sa site name ɗinka, za ka sa kamar maybe 1swwork.com, wannan freelancing company na ne. Okay, so za ka iya barin shi haka kamar yacce ku gana bashi. So za ka iya sa sunan domain ɗinka haka .com da sauransu, but ƙara kawai ka sa 1swwork ɗin haka ya fi. Sai nan description. So yanzu kun ga idan misali yanzu na ɗauki wannan na sa a cikin website ɗina, so da zaran Google suna so su yi ranking ɗin website ɗina, so abu na farko da za su diba wannan name ne, sai su diba wani name ne yake da description. Kun ga wannan dai keyword gare, wannan kuma yana da description, so za su diba su ga me description ɗin. So idan description ɗin yayi yawa ba za su yi saka description, za su yi skipping ɗin shi ta honest ne, za su ga keyword. Amfanin keyword, idan misali yanzu mutum ya shiga Google ya searching ɗin freelancers, direct zai ga website ɗinka, kun fahimta, Google za su yi ranking ɗin shi. Amma kaka kuskura ka cika keyword. Okay, sai wane? Okay, so bari mu ƙara buɗe wani meta tag ɗin. So kun ga yanzu kun fahimta ko cikin sauƙi, ba ana abu bane fa HTML nake gaya muku, sauƙi ke gare shi. Nan za ka ce name ko sai ka sa equal, sai ka sa double quote. So yanzu me muke so mu saka? So yanzu za ka iya saka bayani game da wanda ya buɗe website ɗin, wato author kenan. Okay, so gashi nan sai ka yi space, so sai ka sa content. Menene sunan mai website ɗin? A cikin content za ka saka. Okay, za ka sa equal, so me sunan mai website ɗin? Abalo Lucky. So boom, shikenan fa, ba wani abu bane ba. Yanzu misali idan Google suna neman mai website ɗina, ta za su same shi? Za su taho su diba meta tag, kana za su diba name, za su ga wane ne yake da author ko kuma wani dai suna wanda zai iya sa a ce wai ni ne mai website ɗin dai haka da sauransu. Kun fahimta, kamar owner haka, kun gane, kamar waye, amma dai ƙara ka sa author. So duk shine muke amfani da shi. Okay, content gashi nan abaloloki, sai menene, sai me ake nema. So haka dai ake amfani da meta, yana da matukar amfani. Ku tabbata kuna saka shi a jikin website naku don ku bada bayanai game da website naku haka da sauransu. In kana so ka yi adin ɗin bayanai na admin, za ka iya cewa simple, haka iya cewa meta, sai ka ce name, okay, equal, sai ka sa admin, okay, sai ka yi space, sai ka ba da description game da admin ɗin. Okay, za mu ce content equal, okay, sai mu ce bayani game da admin ɗin. So za mu iya cewa kamar admin ɗin maybe shine Abalo, shikenan fa, gashi nan admin Abalo. In kana so ka yi adin ɗin email naka, ban ba ku shawarar adin ɗin email ba, but in case kana so ka yi adin ɗin email, meta name equal, za ka ce email, kun fahimta, space, sai content, kun gane, equal, sai ka sa email ɗinka at gmail.com. That's all, ba wani abu bane ba fa a ciki, kun fahimta. So haka abubuwan suke. So next da sun tashi neman email naka, za su diba meta, za su diba email, waye. So kamar yacce na gaya muku, ban ba ku shawarar ku yi adin ɗin wannan ba fa. So ƙara ku basu da wannan da admin, ka ku yi adin ɗinsu. Wannan ku yi adin ɗin kawai keyword, ku yi adin ɗin description, ku yi adin ɗin auto in ya zama possible, in ya zama dole kai compulsory. So in ba compulsory bane ba, kawai ku rabu da shi. Okay, so bari in ba ku game da wannan characters and coding. Shi wannan yana magana ne akan, kamar kun ga mu Hausa muna aiki da ke mai lankwasa, a turanci kuma babu ke mai lankwasa. Ko kuma idan misali za ka yi amfani da Arabic a jikin wani page naka, so wannan zai bada bayani cewa ga irin characters ɗin da kake amfani da su, ga kamar irin symbols haka, in za ka yi amfani da wasu irin art waye. So wannan duk shine yake taimaka ma browsers wajen render ɗin wannan abubuwan haka da sauransu. Viewport kuma yana taimaka ma browser haka wajen gane wani irin device ne kake aiki da shi, kun fahimta, gashi nan, kuma ya girman device ɗin yake, kun gane ko, waya ce, so that browser za ta sai yacce za ta yi render ɗin page ɗin haka da sauransu.
zaka iya copy din wannan, inda zaka haɗa website ka tabbata ka ajiye din shi. Okay, wannan ma ka tabbata ka yi adin din shi. Sai menene description ne muku bayani game da description ko. Okay, keyword shi ma ne muku bayani game da shi, kun ga yace yake. So keyword din ka bari su wuce guda 5, in ma sun samu ne ka bar su guda 3 kamar yacce ka gani anan. But ka sa kamar guda 5 haka ba wani matsala bane. Author ne muku bayani game da shi ko. Sai wannan robot ne, shi ma ne muku wannan ba sai ka sa shi ba, but zaka iya sa shi, zai bada maybe wannan wani file ne muke amfani da shi, but bai zama dole sai ka saka shi ba. So haka suna iya amfani da shi wajen gano admin panel naka da dai sauransu haka, da wasu pages na website naka, kun fahimta, wanda ka ɓoye. Refresh, redirect, wannan duk bai zama dole ba, sai in misali mutum ya shiga website ɗinka kuna redirecting din shi da dai sauransu haka. So wannan duk bai zama dole ba, wannan ma bai zama dole ba. Theme color bai ma zama dole ba shi ma, amma zaka iya ba ma search engine bayani game da kalar da kake amfani da ita. Zaka iya cewa theme dash color ko kuma ka ce theme din kawai haka, kun fahimta, but theme dash color ya fi, kun gane ko, amma bai zama dole ba. Application name yana da matukar amfani, so na manta muku bayani game da shi. A nan wajen zaka sa sunan application ɗinka, kamar ni na kun ga 1x work ne, zan ce kawai 1x work haka. Sai menene generator, wannan duk bai zama dole ba, ba duka fa zaka haddace ba. Policy, color, wannan duk ba dole bane. Rating, wannan ma dai ba wani dole bane, amma wannan yana da amfani, copyright din nan. So zaka sa lokacin da ka kirkiri website ɗinka haka da lokacin da kai updating nashi. In misali website ɗinka ka haɗa shi 2020 ne, so kuma yanzu muna cikin 2025 ko 2027 ko 26, zaka sa dash 2027, yanzu muna 2020 nawa ne, ba dai na manta shekarar da muke ba, 26. So zaka iya cewa daga 2020 zuwa 2026, wannan tana matsayin 2026 haka, kun fahimta, amma bai zama dole ba, kawai zaka iya cewa kawai 2026 haka, kun gane ko. Language yana da matukar amfani, so kun ga wanda za ku yi aiki da shi nan ga attribute ɗin da zaka saka nan. Okay, http ko. So content kuma zaka sa content dash language, en tana matsayin English, idan Hausa ne zaka ce ha, idan Arabic ne zaka ce ar ne ko ab, I don't know, maybe ar ne Arabic. Okay, idan kuma UK English ne kawai UK zaka sa, in US English ne US zaka sa, ko ka sa kawai en English. So shi wannan yana bada bayani game da page ɗinka wani language ne kake amfani da shi, kun fahimta. So da wani language kake aiki a jikin website naka, idan da Hausa ka rubuta website ɗin, so ka tabbata a wajen nan ka sa idan da Chinese ne zaka sa ch haka da sauransu. Okay, so language ne yana da matukar amfani, rubuta shi en. Okay, wannan catch da kuma control, so I don't know, maybe wannan yana da amfani. So duk a cikin JavaScript muna controlling din cache haka da sauransu, muna kiran shi da cache. So ba wai irin cache ba na kuɗi haka, kun fahimta, amma cache kawai muke ce mashi. So yana da matukar amfani. Okay, expire bai zama dole ba. Sai menene, wannan ma bai zama dole ba. So wannan shine amfanin meta tag, yana da matukar amfani. Akwai meta tags daban-daban, zaka iya zuwa kowane irin AI kamar ChatGPT ya maka generating din HTML self closing meta tags, zaka gan su rubutu, kawai zaka iya cewa ya ma generating din su haka, duk masu amfani, ka bashi bayani game da page naka da dai sauransu. Okay, so Allah ya taimaka.